bege in dai ba batulu wadda na dauka ba, banda abin karba in dai ba abin da ku kuka bada ba. Bai shiru na jale wanda ba ya san ki ba ko babba ko nana, ban tsaya daga wannan ba. La ilaha illallah ta mamaye cikin gaibiyar ki, Muhammadu Rasulullah ta zarkake cikin duka aikin ki. Kai da wuya ko daɗi mu za mu bi ki dan cika aikin ki. Mama mun taho mun komawa, rayuwa ta na bayar a iyayen kankan farcen ki. Idanuwa sun narke game da ganin kyakkyawan gashin ki. Hankali na ya kare daga jin babban tarihi. Daga jin labarin ai dole ne fa kauna ta susuce. Ai rabbana yayi aiki kan lebunan da shi fa ya tsara su. Gashi sun danyo ja ba ma abin da zai kai tsarin su. Gashi sun daidaita cikin da cin ba abin da ya gota su. Wayo ranar kallo ne zai kure akan bakin nana. Kai kasan leban ta tsakanin Umar da ai wani sirri ne. Ai saman leban ta tsakanin hancin ta ma wani sirri ne. Barni in yi bayani kan nan da rabbana bai ke banta. Ayyukan ki dalili ne. Barni in ta yi magana sautin yana zuwa daga indalla. Ai wani tsarin aiki ne da aka yi daga cikin Rasulallah. Idan ta ce Allahu Muhammadu Rasul shi din zai kalla. Banta da shi ne aka sirka ta. Ai tun kafin ma annabi Adamu, tun kafin malakutin ma, tun kafin Jibril Azrabil, tun kan ayi su Dauda ma, tun kan ayi Isa Isma'il, tun kan ayi Ibrahim ma. Nana ta zarce duk abin da ka shar'an. Lale lale da zuwan farko da su farko ba gane ba. Lale lale da abin duba da abin so tun kafin ba. Lale lale da nazira masu ma sannin kidiyar baba. Umma ke kika sanni baki miki bai'a ba. Ni sidi kalifa nake mai yabanci. Umma ki duba ni dan Allah.